to amma sai zama hatta cikin mu ma ainihin wayannan abubuwa suna kunno kai wani abu saboda waɗansu dalilai sai kaga ainihin waɗansu afkar sun fara shigo ma mutane musamman daga waje na cewa to ai yanzu ba mahallin ku ya bambanta ku a wurin ku kamata ya koyi kaza har sai mutum ya sai wannan ra'ayi cewa a nan wannan mahallin mu yana da wani gaske a ce a wannan lokaci an dawo da addini saboda haka abin da ya kamata a yi shine kawai a yi da'awan masaba in an yi karfi sannan sai a yi kira ga addini ma'ana kamar misali sai cewa ne yanzu mu ba za mu yi komi na kira ga addini saboda kada a zo a dira akan mu a shiga shekar da jini ne mu ba mu da karfi muna da rauni abin da ya kamata mu sasanta ne da mahukumta mu zauna lafiya mu yi ta karatu shikenan sai wata rana sai a yi addini wato ma'ana ba mu ne za mu yi ba kenan ba kila ma ba 'ya'yanmu ba ne kila ma ba jikokinmu sai jikokin jikoki za su zo su yi kawai kowa ne sai ya wuce wannan karni ta wucewa akan cewa shi karatu yake to sai mu iya cewa in ka lura da kyau da masu kira zuwa addini suna yi ne a lokaci guda suna aiki me yasa shi Imam Hussein alaihi salam ya bada ransa a Karbala ai zai iya sasantawa da Yazidu ya zauna lafiya ya ta koyar da addini amma shi ya rugar cewa al'amarin cewa ana neman ya miƙa wuya ne sai an ba shi zaɓe ne tsakanin ɗaukaka da ƙasƙanci ya ce ba za mu ɗaukar ƙasƙanci ba har abada an ba shi zaɓe ne ko ka ƙasƙanta ko ka ɗaukaka a hannunsu ɗaukaka kuma ta wajen Allah ne wanda ke bukatun izza to izza na Allah ne man kana yuridu izzata fa innal izzata lillahi jami'a wanda ke bukatar izza to Allah ke da izza